Assalamu alaikum barkanmu da warhaka. Tasha Arahus na miko saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu. Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango. Shirin nan nata na aikatau da ruwan bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajar da ke Play Store. Ku dai ku sauke manhajar ta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Arahus. Jarma kina lokaci bana banga ta makarki ba, zahiri akwai tabbaci ba za a tattauki ba. Jarma ina lokaci, jarma nike lokaci ba za a canza ni ba. Soyayya take sanya yaro ya makance, wata rana ya zo a baro a kurumce, duniya ta baka jin daɗi a takaice, wata ran ta saka jin haushi har kamance. Raina wasai naka yaro, lokaci ya zo babu ƙauro, rayuwa ta kan zo da sauyi ko wanne yanayi, maza ka rungume kaddara za ka guje wa laulayi. Jaruma ni ce, Ke ce akan kaddamin ki, jarma suna an ka baki, duk masu ja za su bar ki, su ko masoya su bi ki. Ke ce na watan bari, dan ki fito ki ja ayari, soyayya zan baki da ke min sirri ne daga zuci a cikin. jaruma ina lokaci, jaruma nike lokaci ba za a canza ni ba. Jaruma na baka zuciya ta rike, adana ta a nesa bani so kai sake, mallaki a gare ka ka tukwici rike, duma farki ne baka take zan sake, damuwa na daina yi, duniya da ni take yi, zuci kai ta yi ra'ayi da soyayya, ta adana ka a gefe baka jin kunya. Kine da ke kaɗai bana ta da zuciya daya, wani kine ko babu niya zan yi dariya. Kina da kyau kin kera mata aji da kwalliya, wasu sukan kiran da sunan ki salo na